yakan saka ai kuka ko ai dariya shi kalmar so. A wani sa'in ma za ka ji zuciyar ka tamkar wani kwanso. Yakan sakawa wasu yin gaba har abada shi kalmar so. A sanadi ne wasu ke kullum zumunci mai kyau kalmar so. A sanadi ne wasu ke yin arziki ta farkin kalmar so. Waɗansu na can, waɗansu na can.